ka bani wannan fearless din sha. Duk shagon da ka je ka ce fearless kake so za a baka. Amma ka tsaya ka ce wai sai da baka fearless anan. Amma ni wannan ne na so sha ban da. Sai rawan furan uba ne ka iya. Fearless ma ka ba mutane su za su. Wannan ne fearless. Fearless wannan ka dura kunu tsaban tsiya irin naka ka zo kana ce fearless kana wa mata ƙarya. Shikenan bukatan ka ya biya.